aiki nawa ta uku a kamfanin giya a Lagos. Ah, kada gidan giyan da nayi aiki yawa shi na bakin titi wajen flyover nan. Ah, kai ma kai aiki ho aye kai ma nan kai aikin baba wa iyyadhu billahi ashada komun sha burkutu bo mi le bi baba bo mi ya ta sha gidan giyan kulba kai bana san sakiyancin banza. Labari ba nake bayarwa.